gani ne kwana biyu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Oh baby. I got us. Ne. Wai da makara nan kwana biyu baby. Wallahi baby ke ne bari. Kwana biyu ka buya. Haba baby ga miki ni kawai ina zaune ne kin san yanayin garin yanzu. Ayyuka sun yawa malam ga miki kuma ga abubuwan da ke ciki. Kawai na zo ne in sanar miki cewa ni fa gaskiya na kai sakon ki gida wallahi na faɗa ni in ba ke ba kawai ya ne in ba wa ke ni kawai babu nasa. A yanzu ma haka da ka shigo kana sallama nan maganar ka ake sai ga ka kaje dan halal. Shi isa nace. Ha ba shi isa nake ni akan hidimar kin ganna nan. Ba na gaza insha Allah. Din menene ni